ake iya riƙewa cikin wannan jawabi na shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Chani shine cewa tun a ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata al'ummar ƙasar Nijar ke cikin ƙangi na takunkuman da sai dai yawo ta ƙaƙaba mata bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan. Waɗannan takunkuman sun toshe ma ƙasar Nijar duk wata hanya ta harkokin kuɗi don hana hukumomin ƙasar Nijar gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'ummarta. Sai dai yawo ta ƙaƙaba ma Nijar waɗannan takunkuman ne da zummar karya tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma kasuwancin da 'yan ƙasa ke yi yau da kullum. Haka zalika waɗannan takunkuman sun katse mana hanyoyin shigo da abincin al'umma da kuma magungunan da ake bukata a asibitoci da gidajen likitoci. Kai ka ce dama tun can shugabannin kasashen sai da yawo na da haushin Nijar ne, shi yasa a cikin wata mummunan niyya su waɗannan shugabannin na sai da yawo suke ƙoƙarin shaƙe Nijar da kuma gurfanar da ita cikin tozarci da walaƙaici. Dangance da haka suka yi wani gamin gambiza da wata ƙasar Turai domin gallaza mu al'ummar Nijar. Waɗannan haramtattun takunkuma da sai da yawo ta ƙaƙaba ma Nijar sun saba ma ƙa'idodin da aka girka ita wannan ƙungiyar ta sai da yawo a kansu. Ƙa'idodin da suka hada da cuɗanyar juna cikin kyakkyawar hulɗa da taimakekeniya da kuma shiga da fitar jama'a da kadarorinsu a duk inda suke so a cikin ƙasashen na sai da yawo. Amma kash yau abin mamaki kuma abin tausayi sai ga wai sai da yawo ta yi ɓaton kai bata ma san abin da take yi ba. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce yau al'ummomin ƙasashen nahiyar Afirka da ma na duniya baki ɗaya na cike da mamakin ganin wai ta garin yaya ne ake barin abinci ya lalace da kuma magunguna a bakin iyaka alhali ga masu su suna buƙatar kayayyakinsu. Wai wannan wani irin ɓaton basira ne da ke sa a katse ma al'umma wutar lantarki a bar yara mata da tsofi da marasa lafiya a cikin duhu a cikin tsananin zahi abinda ya sama da dama daga cikin marasa lafiya suka rasa rayukansu a cikin kwanakin nan. Wai shin waɗanne irin shugabanni ne sai da yawo take da su masu rubabben lissahi, in ji shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP. A ci gaba da bayanin nasa shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce ina mamakin su waɗannan shugabanni na sai da yawo da ke bugun gaban cewa su wakilai ne na al'umma kuma zaɓensu aka yi. To alamar tambaya a nan, wai shin da suka zaɓe ku su al'ummar sun yi alkawali da ku ne domin ku azabtar da su ku walakanta dangin su? Wannan kadai ya isa hujja, in ji shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya isa hujja kan cewa tun kwabin farawa sai dai yawo dama tun can ba ta da wata niyya ta sasantawa da Nijar, yaudara ce kurum da kuma wata makarkashiya take tsara mana. Shi ya sama ba su nemi jin ta bakin mu ba lokacin da suka yanke wannan hukunci na walakaici a kanmu ba. Haka zalika ba su ma yi ƙoƙarin tuntuɓar ƙungiyoyin haɗin gwiwa na ƙasashen nahiyar Afirka ba, ballantana ma su nemi izini na majalisun dokokin ƙasashensu ba, ko kuma neman wani ra'ayi na al'ummominsu baki ɗaya. A cikin wannan zabtuwa da suka yi da kuma mayan da suka fada a ciki, kai tsaye sai suka yanke shawarar amfani da ƙarfin soja domin kawo ma Nijar hari, wai don kubutar da rai guda ɗaya cilo, tare da halakar da dubun dubatar al'umma 'yan ƙasar Nijar. Wannan hauka ta sai da yawo gaskiya ta kai makura sosai, in ji shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce a lissafin waɗannan gigitaccen shugabannin ƙasashe na sai da yawo, wai wannan barazanar da suke ita ce za ta sa al'ummar Nijar ta fasa neman 'yancin kanta, ta dawo ta gurfana a gaban turawan mulkin mallaka da karnukan farautansu, ta ci gaba da bauta musu. To amma ko kusa ba su yi zaton cewa yau 'yan Nijar sun gano komai a cikin wannan wasan kara da kyashi da ake. Yau kan mage ya waye, saboda duniya duka ta san abin da ake nuhi da wannan zagon ƙasa da ake yi ma ƙasar mu Nijar a daidai wannan lokaci da ƙasar mu ke buƙatar goyon bayan makwabtanta domin yaƙar 'yan ta'adda da kuma ƙoƙarin tabbatar da tsaro da zaman lafiyar al'umma. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce ni ina ganin cewa sai dai yawo da shugabanninta sun ɗime ne ɗib
shi yasa ba su iya kallon illolin wannan farmaki da suke shirin kawo ma Nijar, illolin da ba shakka za su watsuwa ko ina a cikin kasashen Afirka har ma a cikin wasu kasashe na Turai. A ci gaba da wannan jawabi, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani ya ce, yau zaman lafiyar da kasashen yammacin nahiyar Afirka ke tinkaho da shi, to ai makasudinsa shine jan kokarin da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka nuna, inda suke tsaye dare da rana wajen tare gargen 'yan ta'adda domin hana su tarwatsa yankin yammacin nahiyar Afirka kamar yadda turawan mulkin mallaka suka tsara tun farko. Dangance da haka ne ma wasu daga cikin ƙasashe masu nazarin kirki da kuma hangen nesa daga cikin makwabtanmu da ma waɗansu ƙasashe abokan hulɗarmu da ke nesa suka ba mu goyon baya kuma suka yi watsi da duk wani zancen amfani da ƙarfin soja a kan Nijar. Bugu da ƙari, goyon bayan al'ummar ƙasarmu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar da zuciya guda, waɗanda a yanzu haka a kowace sahiya ta Allah suke fitowa kwansu da kwarkwata domin nuna ma duniya irin ƙarfin niyyarsu ta ƙwato 'yancin kansu daga turawan mulkin mallaka domin ceto ƙasar Nijar. Shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani ya ce, dangance da wannan guri na 'yan Nijar, to yau ina ƙara nanata muku da cewa mu jami'an tsaron ƙasar nan ba mu ƙwace wannan mulki ba, face sai don mu kawo sauyi da sabon lumfashi da kuma gyara na hakika ga tahiyar siyasar jagorancin ƙasar nan. Saboda shi muke lalemar habin da duk mai son sulhu, mai son a zamna teburi ɗaya a tattauna akan bukatun 'yan Nijar na tabbatar da 'yancin ƙasar nan cikin ruwan sanyi, walwala da kuma aminci. Amma duk wani ra'ayi koma bayan wannan na kama karya ko na danniya da ya saba ma muradun 'yan Nijar na samun incin kai da tabbataccen tsaro da kuma adalci a cikin jagorancin ƙasa, to mu kam ba zai samu karbuwa a gare mu ba. Yau kowa ya sani fiye da shekaru 10 kenan ƙasashenmu na Sahel ke fama da rashin tsaro da ta'addanci, amma sai dai yawo bata taɓurka komi ba a kai. Tana kallo mutanenmu ke gudun hijira, sai dai yawo tana kallo garuruwa da dama suka tarwatse, suka kasa yin noma, suka kasa yin kiyo, ba kasuwanci, makarantun ƙananan yara an rufe, gidajen likita sun tarwatse, sai dai yawo tana zamme zonai da ido, ta kasa ta ce komai. Sai a yau don mun ce a tsaya a gyara wannan tahiya, shikenan sai dai yawo sai ta fito gaba gadi ta ce ba za a yi wannan gyara ba har abada. Kenan ke sai dai yawo an kafa ki ne don barna kawai ba don gyara ba. To wannan shine abin da muka yarda da shi. Mu kuma a majalisar ceton ƙasa ta CNSP, in ji Birgediya Janar Abdurrahman Chani, mun amince da cewa mulki na 'yan ƙasa ne, sannan kuma 'yan ƙasa ne ke da 'yancin zaben wanda suke so ya jagorance su. Amma fa idan za a yi zaben jagoran a cikin adalci kuma a zaɓi wanda ya dace ya jagoranci al'umma, to cilas sai an girka tsari da ta ce na siyasar cigaban ƙasa, ba na siyasar ƙiyayya ba wacce ke korar duk wanda yake adawa da mulki daga cikin ƙasa, sannan ta garkame waɗansu a kurkuku ko kuma ta hana musu shashat a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. To mu ban ma buƙatar irin wannan tsarin siyasa, in ji shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier Janar Abdurrahman Chani. Shi yasa muka samu goyon bayan dubun dubatar 'yan ƙasar Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa, kamar yadda irin haka ke faruwa a yanzu haka a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Guinea Conakry. Shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya ce, a matsayinmu na jami'an tsaron ƙasa mun san wahalhalu na yaƙi da kuma illolin da ke tattare da shi. Haka zalika a matsayinmu na 'yan Nijar ƙasa a cikin yammacin nahiyar Afirka, muna kallon wannan yaƙi da sai dai yawo ke son gama mu da 'yan uwanmu makwabtanmu a matsayin bala'i marar duge, saboda kwanakin baya mu da su ne kafaɗa da kafaɗa muke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yammacin nahiyar Afirka. Amma a yau a ce saboda sai dai yawo shikenan mun koma maƙiyan juna mu yaƙi waɗa. To mun kafa shaida da duk duniya baki ɗaya cewa majalisar ceton ƙasa ta CNSP da ilahirin al'ummar Nijar ba fitinannu ba ne kuma ban ma son yaƙi. Mun fi so a zamna a teburi ɗaya a tattamna, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sulhu khair. Komi ya ɗaci sulhu shine mafi alkhairi. Amma muna son sai da yawo ta riƙe da kyau cewa idan har ta kuskura
ta afka ma Nijar da yaƙi to ta tsokano fitinar da za ta tarwatsa yammacin nahiyar Afirka baki ɗaya saboda maza da mata 'yan Nijar kimanin miliyan 6 a tsaye suke domin kare mutuncinsu da martabar ƙasarsu kamar yadda kakinnansu suka yi fama da tura mulkin mallaka. Yau 'yan Nijar su ne jikokin Duna Madibba Lami, jikokin Idris Alawoma, jikokin Muhammadu Koso, jikokin Suleiman Dan Tintuma, jikokin Ahmadu Tanimun Kuran Daga, su ne jikokin Usman Dan Fodiyo, jikokin Alfa Mamman Jabbo, jikokin Kausan Agkeda, jikokin Dan Kasawa a Goragi, jikokin Babari Soba, jikokin Agabba Muhammad Al-Mubarak, jikokin Aka Zama Ari Kalumbu, jikokin Wari Manto, su ne jikokin Mali Bero da Soni Alibar da dai sauransu, mazajen daga iyaye da kakanni. To kamar haka ne 'ya'yan Nijar gabaki ɗaya za mu tashi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kare 'yancinmu, mu kare 'yancin ƙasarmu tare da ba hannun makwabtanmu, aminanmu, ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Gine. Saboda haka ina ƙara nanata ma 'yan Nijar cewa da ni karan kaina Abdurrahman Chani da duk illahirin mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP da gwamnatin wucin gadi baki ɗaya mun tsaya ne tsayin daka, mun tsaya ma ƙasarmu domin ƙwato mata 'yancinta, kuma har abada ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ba za mu ci amanar ƙasa ba, haka zalika ba za mu ha'inci kowa ba ko ta halin ƙaƙa insha Allahu. Saboda yau mun san inda ke ma ƙasarmu ciwo, kuma mun san maganin ciwon da take fama da shi yau shekara da shekaru. Idan Allah ya so za mu yi ma kasar mu Nijar magani kuma ta warke kwata-kwata. Dangance da haka ne za mu tsara wata muhawarar ƙasa domin sake gina kasar mu Nijar akan turba ta adalci da dattako, inda za a damawa da kowa ba bambanci ba wariya. A wannan muhawara za mu tattara shawarwari na gari waɗanda za su ba mu damar tsara sabon kundin mulkin ƙasa daidai da al'adunmu da addinanmu. Gwamnatin wucin gadi kuma tuntuni ta ba da odar shirya wannan muhimmin taro na ƙasa da zai gudana a tsawon wata ɗaya domin gindaya ƙa'idodin tahiyar ayyukan gwamnatin wucin gadi da kuma ƙayyade wa'adin gwamnatin na wucin gadi wanda ba zai wuce shekaru 3 ba. Sannan za a shata manya-manyan muradun ƙasa da kuma ƙalubalenta. Sannan za a farkar da duk al'ummar ƙasa baki ɗaya akan kyawawan tabi'unmu da ginshiƙan ginin ƙasarmu akan sabon yanayi na jamhuriyar da muke buƙatar Nijar ta zamo a gobe. A takaice dai, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani, za mu yi sussuka ɗaka shika ɗaka tankaɗen bakin gado tsakaninmu mu 'yan Nijar, 'yan ƙasa masu kishin ƙasarsu domin mu gina ƙasarmu Nijar sabuwa gagal.